Lafiya. Salamu alaikum. Ya ga mutum na. Ba zo ku gaisa. Masha Allah, da Allah muna roƙon wannan mun gode. Wanda ya gama ya fita daga nan gama ana ta tudu ai shi ne kake neman kudin yanzu wala ban koya saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba na amince da ƙaf na ba ka sarautar daura makarama. Daura makarama. Ba sai ka rana ba. Alhaji Nasu Alhaji Ibrahim Salisu Buhari wanda aka fi sani da imam. Mun gan shi ba lokal bane. Ba lokal bane. Ya wa ƙasa aiki. Kuma aiki da ya kasa a lokacinsa ya ɗauko aiki irin aikin da zai ceci Najeriya. Aka masa shari kuma da ya kashi ɗan mun haifa ne. Yadda mangoro rabu da kuda. Alhaji Ibrahim Salisu Buhari saboda mahaifinka, saboda aminci da muke da mahaifinka, saboda renon da mahaifinka yi mani, saboda amanar da muke da mahaifinka. Lida, kaka rikito da shi. Sarki kuma waliyin Allah, sarkin daura, ubanmu uban ƙasa abin alfaharin turawa idan muka ganka muka ga tsayuwarka da lafiyar da Allah ya maka yau shekara kusan 100 a raye kuma kana iya kallon duk wani shugaba a fadin tarayyar Najeriya ka gaya masa gaskiya. Sawa muna alfahari da kai, muna alfahari da wannan gida. Zan yi bakin kokari mai martaba in takaita domin a takalmin wakilci nake. Ranar da duk Allah ya dawo da ni a matsayina na jikanka wanda mu kakanninmu mutanen ranar mutanen autan bawo daga nan gidan suke. In Allah ya idan na zo da nan ne zan iya buɗe baki faɗi in yi magana da kuma yi alfahari da gidan nan a matsayina na badauri amma a rano. Kafin na gama mai martaba zan sharing wani labari da nakan yi karo da shi idan na je Zaria. Mutanen Zaria da Kanawa suke wasa, mutanen Zaria da mutanen Kano suke wasa, ko yaƙi ko tarihi. Amma yanzu muna alfahari sakamakon wannan asalin namu da muke da shi na wannan gidan. In na je ko gaban gidan sarkin Zazzau na je, idan na gaba zazzagi zai zake mu, zan gaya masa ya daina wasa da ni ba dauri ne, ni jikan autan bawa ne, babu wasa tsakanin mu da mutanen Zaria. Allah ke miki ne martaba sarki, Allah ya kara ma girma, Allah ya kara martaba, Allah ya kara ɗaukaka ubangiji, Allah ya kare ka. Kuma mai girma shugaban majalisar tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas PhD GCON Iyan Zazzau ya ce da miƙa masa gaisuwa ta musamman kuma da nema masa uzuri na rashin zuwa wannan wurin a yi da shi. Amma na imani duk inda yake hankalinsa na nan, zuciyarsa na nan, kuma na yana yi wa waɗannan mutane da aka ba su sarautu na girmamawa saboda daraja da asalin iyayensu yana musu murna da fatan alkhairi.
ya ce sanar da mai martaba zai samu lokaci na kansa da zai zo musamman don ya gaisuwa a wannan gida mai daraja mai tarihi kuma mai asali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ako in action. Masu girma masu riƙe da mukamin daban-daban don taimaka da kwararra da jihar Kaduna wanda suka halarci wannan wuri, musamman sufika da jihar Kaduna ko da bayan na jinjina masa. Mataimaki ne masoyi da jihar Kaduna mai bako na goyon baya. Na san ɗauki wannan dama a yau in haihu akan naƙuda na yi shekara ɗaya. Ina so in sanar da al'ummar take wannan ɗaki da ma na waje cewa babu wata riba ga shugabanci. Kun gani? Wannan zaman da muke a nan wata rana babu bane, muna ƙasa. Idan ba mu arewa ta sama wadda muke kira arewa yanzu to muna arewa ta ƙasa. Kun gani? Idan mun koma ƙasar nan, akwai fa aiki. Go. Give away, pack us out. Hey, give away. Basuta. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah saka sarki da alheri ana masu lafiya ya excellency ya idan sanar da daura da gabatar da taki da wake da fadar mai martaba sarki da ina da kama. Amin. Barka da ka sauka lafiya ba ba ga dan kuka. Babu albarkacin da tijo. Allah wallahi. Duk abin da zaka ba babu albarkan da tijo. Mai dafa. Me halala. Alhaji Alhaji Ado. Gamawa da alherin gamawa dan toron giwa. Ina leader. Ya excellency. Na gaji. Dan Allah kwaso wata ne da ran sando ne da ran sando ne da ina su goro ne kabaransi gashi ne yana nan barka da gida Ina ko so in kira Jama'a ma'ana hali ya da uban kasa da martaba sarki yake miƙa stamp of office ga Imam Ibrahim Salisu Buhari gashi na kuma miƙa ma Garzali Salisu Buhari.
magajiyar sandamu wasu magajiyar gasu nan amma yake cika kamfato mun yi nazari mun ga muna neman gafara da kai hakuri wannan wayar taka ba komai bane ba kuma da to ai gaba ɗaya kai obstructing dina in na kare ka kuma yanzu ko wanda ayo kuma me za ka ɗauka kana kallon mutane a gaban wanda ya umarci mai girma ga ladiman daura a bisa tsari da al'ada na naɗin hakimai da kuma kamawa ta mai girma auren daura da tallafawa ta shamakin daura domin naɗa waɗannan bayan Allah suna naɗa Imam Ibrahim Salisu Buhari da kimanin shekara 55 da kwana 8 wanda a yau mai martaba sarki zai daga darajar sai karrama shi da wata sarauta ta wannan gida mai alfarki. An dan ya musali. A former Speaker, House of Representatives, Chairman of Governing Council of the National Education Research Development Council, Member of Governing Board of the Federal University in Suka, Lagos, Member of the Nigerian No space. Ai na introduce it. hankali ya jaji karkita min da area hajja To, kowa ya kyara ta sa ai sauri a dauka. Na samu. Ga musu. Ka sa sama. Ba social media. Ba social ana shiga mu ci gaba da son talakawa da mu ci gaba da gowa talaka mu ɗauka talakawar su ne iyayen gidan mu mu ne iyayen gidan su ba idan mun yi haka babu shakka Allah zai canza mana Najeriya Allah zai canza mana arewa kamar yadda dana kuma ubana kuma shugaban wannan jiha kuma duk da yake yi kuma duk da zai yi tafi Ingila dan da ya dawo bai zuwa Kaduna sai ya bi kasa ya biya da take ciki wannan shine shugabanci ba shugabanci ba an baka miliyoyi ka cinye kana jin abin da dama kana ganin wani talakawa wanda duk ya su ce to ku kiyaye kanku kun tsoron Allah